duk wata nasara ta duniya akwai mahaifiyata ce gaskiya. Idan za ka ce ka zaɓi ɗaya tsakanin fim da kuma aikin unguwar zoma, wanne za ka zaɓa? Shirin fim ɗin sanda ya yi suna sosai, masoya suna tsaka da jin daɗin shi, sai kawai aka dakatar. Me yasa? Kuma akwai shirin sake dawowa domin ci gaban shirin? Ya sosai, saboda masoyin ma yanzu na dawo. Yanzu haka muna shooting ɗin sanda. In ga kula hular da na saka kamar hular sojoji ce. Haka kuma lokacin aka ɗan samu wasu dai issues da dai censorship board suna wai an daina biliyan film wane ne, you know. Yaya ɗaukaka ta zo maka a matsayinka na second assistant director ko kuma script supervisor? Ɗaukaka tana zuwa da ƙalubale da yawa. Kamar aikin da nake na asibiti, I'm a registered, qualified and certified nurse. Saboda duba da role ɗin da nake playing in the movies, to wasu su ne mun kallon kamar na gaske ne wannan marajin. Ko wani state ɗin muka je shooting, naga ina da dare mai tsayi, to ina iya saka uniform ina in shiga kowane asibiti in ga wacce procedure za mu iya yi. Ku ziyarci Hangen Zamani YouTube channel domin samun cikakkiyar wannan tattaunawa.